ba ja da baya. Yana dawa APC wallahi koma PDP za mu yi. Saboda ai an maida mu ma ba mu san abin da muke ba kenan. An maida mu garori kullum mu fito muna taɓa ta bakin muna ta yin abubuwa ba dare ba rana. Amma su zo su mana wannan abu. Ai yana shigowa kawai mafitan mu PDP kawai za mu koma gidan malam. Wallahi tallahi. Wallahi dan uwa hakan wallahi al'azimi duk lokacin da suka da APC billahi al-qudrati na fita billahi al'azimu duk lokacin da aka ce sun shigo APC na fita kai in mulkin tunin banza a in na shiga APC Allah ya kona na fita kuma wallahi gurbin nan fita zan daga ciki daga ranar da aka ce sun da APC ko kuma mu juya shi ya koma PDP wallahi gwanda mu koma PDP shekara hudun har tunin bin dan uwar babansa dan tsinan ya bai raban banza dan wahala tsinan ne dama ma yake ba bai rabe amanna tsinannu yan wahala shegu tsinannu ai duk wanda ya cuce mu Allah ka tsine mai Allah abban Allah karka ba shi damar ikon yin mulki daidai Allah ka sa musu farraku a junan su shi da kwankwaso da duk wanda ya shiga musu wallahi yanda nake samun wannan labarai cewar wallahi haddar bada aka hada wannan abu wallahi tallahi haddar bado munafukai ne mutanen nan tsinannu ne wallahi tsinannun Allah ne tsinannu ne na gwadawa a jarida tsinannu ne dole sai ka ya zamo nawa wannan ne bai shawara ka ba kai ga kama karama ai tun yaushe na fita ai na ne fita ga ABC to shugaban kasa ga ci amanar ka waye nake ai na ne fita ni wallahi ai na gidan malam wallahi ai na ne fita magana ka ce ba su dawo ma wallahi ka bata kanka lokaci wallahi sai sun dawo wallahi sun dawo ba ABC tun lokacin da dole fa ake gidan mu sai ka ce waye aka mana a ABC wallahi mun fita ni ne na fita wallahi saboda haka dan ba da lokacin ya so gurbin mu sai ya juya ba zama kawai mu muna jiran tsammani haba abk Allah rufa asiri gaskiya dai kan san ya zama dan akuya Allah ta'ala sun muna akuyanci wallahi Allah kuwa sun yaudar mutane gaskiya kuma su ga yaudara da izinin Allah ba inda za a koma ai fitar da ake ana fita aka kyale su in sun zo su shigo wani sun shigo za a fita ba su ai dan kutumar wansa herin su koma can in sun fito su koma inda suka fi shigo amma ba wani ƙara fita ya bar su na gya maka babu ai rigima yanzu muka fara ta mana gya maka goma yanzu aka fara ta wallahi ai ba gudu ba zara kar ma ku ci wani da Allah ku bari ku da Allah haba jam ne fa da Allah jam su illo da mu haka abin yake in Allah ya shadda kuma muna nan ba gudu ba da baya don mai kwandon tsiya ma dan kwatar wallahi ya koma wallahi in gya maka don na ololo ma dan uwarsa nake gwamnati ba ko mai dan uwarsa can zai karata wallahi ya kala su da su dan amma cikin jami'a wallahi su fita su koma ba wani na mutum koma na gode Allah kara arziki Allah haɗa kawo gaba ɗaya Allah taimake mu Allah ba mu sa'a ai mu mai Allah godiya gwamna sau biyar yana kuka to wani ba Najeriya ba ne bai je gunsa ba iya durƙusa dan an bar mara kujera wallahi ko sau biyar yana kuka dan kwatar to me zai mana kuma Allah taimake mu Allah ba mu sa'a Allah na gode Allah kara arziki wannan zaka fara kaji malam ka share kayan aiki a sake koma kaji alƙura a sake kwatata a sake zuba ta fefe a watsa a ganin za a koma Allah da mun gode muna kowa fatan alheri ABK an maida mu fa mu sa abin da muke mutane sun maida mu ƴan iska dama haka suke wannan ba sa kishin youth din nan a Najeriya nan sun maida mu ba su san mutum su toye mai hakkin sa ina ba sani su suna fighting ma kansu imagine 2027 ma bai zo ba amma yau mutum yana fighting shi Tinubu yana fighting ma 2027 kai ya rasa mulki raba dan shegi ya sai yana raye sai ka ce ran shi na hannun shi baka ma gama wannan ba yau shi ka hau haka na tunanin 2027 shi saka ji kamar da komai haba ai ko ganduje bai ji daɗi ba ban ga fuskan shi bane ba ga yanda yake ba jiki duk ya mata da sassanan garo din rayuwa ne wannan